Dade da danna mana alamar subscribe, muna da buƙatar ku yi likin kana ku ajiye comment ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuke yi a koda yaushe. Kamar yadda kuka sani a satin da ya gabata, za mu fara daga shirin fim ɗin labari na. Kamar yadda kuka sani a satin da ya gabata, an tsaya a gurbin da Maryam take roƙon Al-Amin, wato mai nasara ke lau mijinta, akan ya daure ya je ya nemi dauran Dr. Asiya, inda shi kuma Al-Amin mai nasara kenan yake cewa shi har ga Allah ba zai iya yi mata kishiya ba, inda hadde take bata masa rayi, take cewa inda yana son farin cikin ta to tabbas ya je ya nemi auren Dr. Asiya, wanda daga ƙarshe ya aminta ya ce zai yi, inda yake bayyana mata cewa shi daman farin cikin ta yake so, duk wani abu da zai faranta mata rayi idan insha Allahu zai yi shi, inda ya aminta zai je ya nemi auren Dr. Asiya, wanda kuma a wannan satin kuma muke hasashen cewa ya shaida mata da cewa zai yi hakan ne kadai idan har ta amince duk wanda zai auro za ta zo za ta haifa musu ya'ya biyu ne ta kama gabanta ta bar su, inda ita kuma ta ce har ga Allah bata yadda ba, duk wanda zai auro tana so su zauna ne tare da ita su yi rayuwar auren sunna shi da ita. A wani bangaren kuma ya kuke gani idan Asiya ta yi wa Mujahid, wato dan gidan wan babanta ke lau, idan ta guje ta zo ta auri Al-Amin mai nasara, shin kuna ganin bata yi butulci ba, wanda shi ya ciro odarsa ɗaya lokacin da mahaifiyarta take da bukata ya bata? Shin kuke ganin idan ta rabu da yi bata yi masa budulci ba, ko koya dai kuke gani? Ku aji ku a mu haɗu da ku a comment section. Idan muka koma bangaren sashin gidan farin wata kuma, za ku ga shi ma mutane da yawa suna ta complain kan cewa wai kwana biyu ba a saki farin wata sha kallo ba. To ku kwantar da hankalinku, farin wata sha kallo ba wai hutu aka tafi ba, ba a zo ƙarshen zangon season 3 ba, insha Allah a episode 9 aka tsaya, kuma za a ɗora yau cikin yardar Allah misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ɗin Adam A Zango. Idan muka koma ɓangaren hujja kuma, daman an ce laifin daɗi ƙarewa. Da farko an tsaya inda ya bayyana kayinsa, ya yi saɓi bakinsa ya saɓi ta ya faɗa shi ya kashe matarsa Zainab, inda 'yan sanda suka kama shi yake cewa su masa aikin gafara. To daman an ce laifin daɗi ƙarewa, insha Allah yi ma za su tafi ta hutu, amma za su dawo nan ba da jimawa ba. Kuma ku ci gaba da bibiyar tashoshinsu da tashoshin nan, domin waɗannan tashoshi a nan ne za ku ke samun labarai cikin sauƙi. Idan sun dawo za ku sani, idan ma ba ku su dawo ba za ku sani. Kawai burinmu ku danna mana alamar subscribe, in kuma da mun kun daɗe da danna, muna da buƙatar ku yi likin kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi, domin comment ɗin da kuke mana shi yake nuna mana cewa kuna jin daɗin abubuwan da muke kawo muku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwan maza da mata masu bibiyar mu a wannan tasha ta mai suna Labaran Hausa TV, wanda wannan tasha ta mu ta saba kawo muku sharshin fina-finai da dama waɗanda suka haɗa da labari na, gidan sarauta, zo mu zauna, zo mu saba, Madugu, kishiyata da dai sauransu. Wanda a yau ma mun zo muku da sharshin fim ɗin labari na, da kuma kishiyata, da kuma gidan sarauta, da kuma farin wata shakallo, da kuma hujja. Amma kafin mu je cikin sharshin fina-finan kai tsaye, idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye mu cikin sauƙi a koda yaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma da mun kun dade da danna mana alamar subscribe, muna da buƙatar ku yi likin kana ku ajiye comment ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuke yi a koda yaushe. Kamar yadda kuka sani a satin da ya gabata, za mu fara daga shirin fim ɗin labari na. Kamar yadda kuka sani a satin da ya gabata, an tsaya a gurbin da Maryam take roƙon Al-Amin, wato mai nasara ke lau mijinta, akan ya daure ya je ya nemi dauran Dr. Asiya, inda shi kuma Al-Amin mai nasara kenan yake cewa shi har ga Allah ba zai iya yi mata kishiya ba, inda hadde take bata masa rayi, take cewa inda yana son farin cikin ta to tabbas ya je ya nemi auren Dr. Asiya, wanda daga ƙarshe ya aminta ya ce zai yi, inda yake bayyana mata cewa shi daman farin cikin ta yake so, duk wani abu da zai faranta mata rayi idan insha Allahu zai yi shi, inda ya aminta zai je ya nemi auren Dr. Asiya, wanda kuma a wannan satin kuma muke hasashen cewa ya shaida mata da cewa zai yi hakan ne kadai idan har ta amince duk wanda zai auro za ta zo za ta haifa musu ya'ya biyu ne ta kama gabanta ta bar su, inda ita kuma ta ce har ga Allah bata yadda ba, duk wanda zai auro tana so su zauna ne tare da ita su yi rayuwar auren sunna shi da ita.
A wani ɓangaren kuma ya kuke gani idan Asiya ta yi wa Mujahid wato ɗan gidan wan babanta Kelau idan ta guje ta zo ta auri Al'amin mai nasara, shin kuna ganin ba ta yi butulci ba wanda shi ya ciri odarsa ɗaya lokacin da mahaifiyarta take da buƙata ya bata? Shin kuke ganin idan ta rabu da yi ba ta yi masa budulci ba, ko koya dai kuke gani? Ku aji ku a mu haɗu da ku a comment section. Idan muka koma ɓangaren sashin gidan farin wata kuma za ku ga shi ma mutane da yawa suna ta complain kan cewa wai kwana biyu ba a saki farin wata sha kallo ba. To ku kwantar da hankalinku, farin wata sha kallo ba wai hutu aka tafi ba, ba a zo ƙarshen zangon season 3 ba insha Allah, a episode 9 aka tsaya kuma za a ɗora yau cikin yardar Allah misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ɗin Adam A Zango. Idan muka koma ɓangaren hujja kuma daman an ce laifin daɗi ƙarewa, da farko an tsaya inda ya bayyana kayinsa, ya yi saɓi bakinsa ya saɓi ya faɗa shi ya kashe matarsa Zainab, inda 'yan sanda suka kama shi yake cewa su masa aikin gafara. To daman an ce laifin daɗi ƙarewa, insha Allah yi ma za su tafi ta hutu amma za su dawo nan ba da jimawa ba. Kuma ku ci gaba da bibiyar tashoshinsu da tashoshin nan, domin waɗannan tashoshi a nan ne za ku ke samun labarai cikin sauƙi. Idan sun dawo za ku sani, idan ma ba ku su dawo ba za ku sani. Kawai burinmu ku danna mana alamar subscribe, in kuma da mun kun daɗe da danna, muna da buƙatar ku yi liking kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi, domin comment ɗin da kuke mana shi yake nuna mana cewa kuna jin daɗin abubuwan da muke kawo muku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwan maza da mata masu bibiyar mu a wannan tasha ta mai suna Labaran Hausa TV, wanda wannan tasha ta mu ta saba kawo muku sharshin fina-finai da dama waɗanda suka haɗa da labari na gidan sarauta, zo mu zauna zo mu saba, Madugu, Kishiyata da dai sauransu. Wanda a yau ma mun zo muku da sharshin fim ɗin labari na da kuma Kishiyata da kuma gidan sarauta da kuma farin wata shakallo da kuma hujja. Amma kafin mu je cikin sharshin fina-finan kai tsaye, idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana alamar subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye mu cikin sauƙi a koda yaushe da mun ɗora. Idan kuma da mun kun dade da danna mana alamar subscribe, muna da buƙatar ku yi liking kana ku ajiye comment ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuke yi a koda yaushe. Kamar yadda kuka sani a satin da ya gabata, za mu fara daga shirin fim ɗin labari na. Kamar yadda kuka sani a satin da ya gabata, an tsaya a gurbin da Maryam take roƙon Al'amin wato mai nasara Kelau mijinta akan ya daure ya je ya nemi dauren Dr. Asiya, inda shi kuma Al'amin mai nasara kenan yake cewa shi har ga Allah ba zai iya yi mata kishiya ba, inda hadde take bata masa rayi, take cewa inda yana son farin cikin ta to tabbas ya je ya nemi auren Dr. Asiya, wanda daga ƙarshe ya aminta ya ce zai yi, inda yake bayyana mata cewa shi daman farin cikin ta yake so, duk wani abu da zai faranta mata rayi idan insha Allahu zai yi shi, inda ya aminta zai je ya nemi auren Dr. Asiya. Wanda kuma a wannan satin kuma muke hasashen cewa ya shaida mata da cewa zai yi hakan ne kadai idan har ta amince duk wanda zai auro za ta zo za ta haifa musu ya'ya biyu ne ta kama gabanta ta bar su, inda ita kuma ta ce har ga Allah bata yadda ba, duk wanda zai auro tana so su zauna ne tare da ita su yi rayuwar auren sunna shi da ita. A wani ɓangaren kuma ya kuke gani idan Asiya ta yi wa Mujahid wato ɗan gidan wan babanta Kelau idan ta guje ta zo ta auri Al'amin mai nasara, shin kuna ganin ba ta yi butulci ba wanda shi ya ciri odarsa ɗaya lokacin da mahaifiyarta take da buƙata ya bata? Shin kuke ganin idan ta rabu da yi ba ta yi masa budulci ba, ko koya dai kuke gani? Ku aji ku a mu haɗu da ku a comment section. Idan muka koma ɓangaren sashin gidan farin wata kuma za ku ga shi ma mutane da yawa suna ta complain kan cewa wai kwana biyu ba a saki farin wata sha kallo ba. To ku kwantar da hankalinku, farin wata sha kallo ba wai hutu aka tafi ba, ba a zo ƙarshen zangon season 3 ba insha Allah, a episode 9 aka tsaya kuma za a ɗora yau cikin yardar Allah misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ɗin Adam A Zango. Idan muka koma ɓangaren hujja kuma daman an ce laifin daɗi ƙarewa, da farko an tsaya inda ya bayyana kayinsa, ya yi saɓi bakinsa ya saɓi ya faɗa shi ya kashe matarsa Zainab, inda 'yan sanda suka kama shi yake cewa su masa aikin gafara. To daman an ce laifin daɗi ƙarewa, insha Allah yi ma za su tafi ta hutu amma za su dawo nan ba da jimawa ba. Kuma ku ci gaba da bibiyar tashoshinsu da tashoshin nan, domin waɗannan tashoshi a nan ne za ku ke samun labarai cikin sauƙi. Idan sun dawo za ku sani, idan ma ba ku su dawo ba za ku sani.
kawai burin mu ku danna mana alamar subscribe. In kuma da mun kun daɗe da danna, muna da buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi, domin comment ɗin da kuke mana shi yake nuna mana cewa kuna jin daɗin abubuwan da muke kawo muku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai anjima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwan maza da mata masu bibiyar mu a wannan tasha ta mai suna Labaran Hausa TV, wanda wannan tasha ta mu ta saba kawo muku sharshin fina-finai da dama waɗanda suka haɗa da labari na gidan sarauta, zo mu zauna zo mu saba, Madugu, Kishiyata da dai sauransu. Wanda a yau ma mun zo muku da sharshin fim ɗin labari na da kuma Kishiyata da kuma gidan sarauta da kuma Farin Wata Shakallo da kuma Hujja. Amma kafin mu je cikin sharshin fina-finan kai tsaye, idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye mu cikin sauƙi a koda yaushe da mun ɗora. Idan kuma da mun kun dade da danna mana alamar subscribe, muna da buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuke yi a koda yaushe. Kamar yadda kuka sani a satin da ya gabata, za mu fara daga shirin fim ɗin labari na. Kamar yadda kuka sani a satin da ya gabata, an tsaya a gurbin da Maryam take roƙon Al-Amin, wato mai nasara ke lau mijinta, akan ya daure ya je ya nemi dauran Dr. Asiya, inda shi kuma Al-Amin mai nasara kenan yake cewa shi har ga Allah ba zai iya yi mata kishiya ba, inda hadde take bata masa rayi, take cewa inda yana son farin cikin ta to tabbas ya je ya nemi auren Dr. Asiya, wanda daga ƙarshe ya aminta ya ce zai yi, inda yake bayyana mata cewa shi daman farin cikin ta yake so, duk wani abu da zai faranta mata rayi idan insha Allahu zai yi shi, inda ya aminta zai je ya nemi auren Dr. Asiya. Wanda kuma a wannan satin kuma muke hasashen cewa ya shaida mata da cewa zai yi hakan ne kadai idan har ta amince duk wanda zai auro za ta zo za ta haifa musu ya'ya biyu ne, ta kama gabanta ta bar su, inda ita kuma ta ce har ga Allah bata yadda ba, duk wanda zai auro tana so su zauna ne tare da ita su yi rayuwar auren sunna shi da ita. A wani bangaren kuma ya kuke gani idan Asiya ta yi wa Mujahid, wato dan gidan wan babanta ke lau, idan ta guje ta zo ta auri Al-Amin mai nasara, shin kuna ganin bata yi butulci ba, wanda shi ya ciro odarsa ɗaya lokacin da mahaifiyarta take da bukata ya bata? Shin kuke ganin idan ta rabu da yi bata yi masa budulci ba, ko koya dai kuke gani? Ku aji ku a mu haɗu da ku a comment section. Idan muka koma ɓangaren sashin gidan Farin Wata kuma, za ku ga shi ma mutane da yawa suna ta complain kan cewa wai kwana biyu ba a saki Farin Wata Shakallo ba. To ku kwantar da hankalinku, Farin Wata Shakallo ba wai hutu aka tafi ba, ba a zo ƙarshen zangon season 3 ba, insha Allah a episode 9 aka tsaya, kuma za a ɗora yau cikin yardar Allah misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ɗin Adam A Zango. Idan muka koma ɓangaren Hujja kuma, daman an ce laifin daɗi ƙarewa. Da farko an tsaya inda ya bayyana kayinsa, ya yi saɓi bakinsa ya saɓi ya faɗa shi ya kashe matarsa Zainab, inda 'yan sanda suka kama shi yake cewa su masa aikin gafara. To daman an ce laifin daɗi ƙarewa, insha Allah yi ma za su tafi ta hutu, amma za su dawo nan ba da jimawa ba. Kuma ku ci gaba da bibiyar tashoshinsu da tashoshin nan, domin waɗannan tashoshi a nan ne za ku ke samun labarai cikin sauƙi. Idan sun dawo za ku sani, idan ma ba ku su dawo ba za ku sani. Kawai burin mu ku danna mana alamar subscribe. In kuma da mun kun daɗe da danna, muna da buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi, domin comment ɗin da kuke mana shi yake nuna mana cewa kuna jin daɗin abubuwan da muke kawo muku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai anjima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwan maza da mata masu bibiyar mu a wannan tasha ta mai suna Labaran Hausa TV, wanda wannan tasha ta mu ta saba kawo muku sharshin fina-finai da dama waɗanda suka haɗa da labari na gidan sarauta, zo mu zauna zo mu saba, Madugu, Kishiyata da dai sauransu. Wanda a yau ma mun zo muku da sharshin fim ɗin labari na da kuma Kishiyata da kuma gidan sarauta da kuma Farin Wata Shakallo da kuma Hujja. Amma kafin mu je cikin sharshin fina-finan kai tsaye, idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye mu cikin sauƙi a koda yaushe da mun ɗora. Idan kuma da mun kun dade da danna mana alamar subscribe, muna da buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuke yi.
a koda yaushe. Kamar yadda kuka sani a satin da ya gabata, za mu fara daga shirin fim ɗin labari na. Kamar yadda kuka sani a satin da ya gabata, an tsaya a gurbin da Maryam take roƙon Al-Amin, wato mai nasara ke lau mijinta, akan ya daure ya je ya nemi dauran Dr. Asiya, inda shi kuma Al-Amin mai nasara kenan yake cewa shi har ga Allah ba zai iya yi mata kishiya ba, inda hadde take bata masa rayi, take cewa inda yana son farin cikin ta to tabbas ya je ya nemi auren Dr. Asiya, wanda daga ƙarshe ya aminta ya ce zai yi, inda yake bayyana mata cewa shi daman farin cikin ta yake so, duk wani abu da zai faranta mata rayi idan insha Allahu zai yi shi, inda ya aminta zai je ya nemi auren Dr. Asiya, wanda kuma a wannan satin kuma muke hasashen cewa ya shaida mata da cewa zai yi hakan ne kadai idan har ta amince duk wanda zai auro za ta zo za ta haifa musu ya'ya biyu ne, ta kama gabanta ta bar su, inda ita kuma ta ce har ga Allah bata yadda ba, duk wanda zai auro tana so su zauna ne tare da ita su yi rayuwar auren sunna shi da ita. A wani bangaren kuma ya kuke gani idan Asiya ta yi wa Mujahid, wato dan gidan wan babanta ke lau, idan ta guje ta zo ta auri Al-Amin mai nasara, shin kuna ganin bata yi butulci ba, wanda shi ya ciro odarsa ɗaya lokacin da mahaifiyarta take da bukata ya bata? Shin kuke ganin idan ta rabu da yi bata yi masa budulci ba, ko koya dai kuke gani? Ku aji ku a mu haɗu da ku a comment section. Idan muka koma ɓangaren sashin gidan farin wata kuma, za ku ga shi ma mutane da yawa suna ta complain kan cewa wai kwana biyu ba a saki farin wata sha kallo ba. To ku kwantar da hankalinku, farin wata sha kallo ba wai hutu aka tafi ba, ba a zo ƙarshen zangon season 3 ba, insha Allah a episode 9 aka tsaya, kuma za a ɗora yau cikin yardar Allah misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ɗin Adam A Zango. Idan muka koma ɓangaren hujja kuma, daman an ce laifin daɗi ƙarewa. Da farko an tsaya inda ya bayyana kayansa, ya yi saɓi bakinsa ya saɓi ta, ya faɗa shi ya kashe matarsa Zainab, inda 'yan sanda suka kama shi yake cewa su masa aikin gafara. To daman an ce laifin daɗi ƙarewa, insha Allah yi ma sun su tafi ta hutu, amma za su dawo nan ba da jimawa ba. Kuma ku ci gaba da bibiyar tashoshinsu da tashoshin nan, domin waɗannan tashoshi a nan ne za ku ke samun labarai cikin sauƙi. Idan sun dawo za ku sani, idan ma ba ku su dawo ba za ku sani. Kawai burinmu ku danna mana alamar subscribe, in kuma da mun kun daɗe da danna, muna da buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi, domin comment ɗin da kuke mana shi yake nuna mana cewa kuna jin daɗin abubuwan da muke kawo muku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwan maza da mata masu bibiyar mu a wannan tasha ta mai suna Labaran Hausa TV, wanda wannan tasha ta mu ta saba kawo muku sharshin fina-finai da dama, waɗanda suka haɗa da labari na, gidan sarauta, zo mu zauna, zo mu saba, Madugu, kishiyata da dai sauransu. Wanda a yau ma mun zo muku da sharshin fim ɗin labari na, da kuma kishiyata, da kuma gidan sarauta, da kuma farin wata shakallo, da kuma hujja. Amma kafin mu je cikin sharshin fina-finan kai tsaye, idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye mu cikin sauƙi a koda yaushe da mun ɗora. Idan kuma da mun kun dade da danna mana alamar subscribe, muna da buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuke yi a koda yaushe. Kamar yadda kuka sani a satin da ya gabata, za mu fara daga shirin fim ɗin labari na. Kamar yadda kuka sani a satin da ya gabata, an tsaya a gurbin da Maryam take roƙon Al-Amin, wato mai nasara ke lau mijinta, akan ya daure ya je ya nemi dauran Dr. Asiya, inda shi kuma Al-Amin mai nasara kenan yake cewa shi har ga Allah ba zai iya yi mata kishiya ba, inda hadde take bata masa rayi, take cewa inda yana son farin cikin ta to tabbas ya je ya nemi auren Dr. Asiya, wanda daga ƙarshe ya aminta ya ce zai yi, inda yake bayyana mata cewa shi daman farin cikin ta yake so, duk wani abu da zai faranta mata rayi idan insha Allahu zai yi shi, inda ya aminta zai je ya nemi auren Dr. Asiya, wanda kuma a wannan satin kuma muke hasashen cewa ya shaida mata da cewa zai yi hakan ne kadai idan har ta amince duk wanda zai auro za ta zo za ta haifa musu ya'ya biyu ne, ta kama gabanta ta bar su, inda ita kuma ta ce har ga Allah bata yadda ba, duk wanda zai auro tana so su zauna ne tare da ita su yi rayuwar auren sunna shi da ita. A wani bangaren kuma ya kuke gani idan Asiya ta yi wa Mujahid, wato dan gidan wan babanta ke lau, idan ta guje ta zo ta auri Al-Amin mai nasara, shin kuna ganin bata yi butulci ba, wanda shi ya ciro odarsa ɗaya lokacin da mahaifiyarta take da bukata ya bata?
shin kuke ganin idan ta rabu da yi bata yi masa budulci ba, ko koya dai kuke gani? Ku aji ku a mu haɗu da ku a comment section. Idan muka koma ɓangaren sashin gidan farin wata kuma, za ku ga shi ma mutane da yawa suna ta complain kan cewar wai kwana biyu ba a saki farin wata sha kallo ba. To ku kwantar da hankalinku, farin wata sha kallo ba wai hutu aka tafi ba, ba a zo ƙarshen zangon season 3 ba, insha Allah a episode 9 aka tsaya, kuma za a ɗora yau cikin yardar Allah misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ɗin Adam A Zango. Idan muka koma ɓangaren hujja kuma, daman an ce laifin daɗi ƙarewa. Da farko an tsaya inda ya bayyana kayinsa, ya yi saɓi bakinsa ya saɓi ta ya faɗa shi ya kashe matarsa Zainab, inda 'yan sanda suka kama shi yake cewa su masa aikin gafara. To daman an ce laifin daɗi ƙarewa, insha Allah yi ma za su tafi ta hutu, amma za su dawo nan ba da jimawa ba. Kuma ku ci gaba da bibiyar tashoshinsu da tashoshin nan, domin waɗannan tashoshi a nan ne za ku ke samun labarai cikin sauƙi. Idan sun dawo za ku sani, idan ma ba ku su dawo ba za ku sani. Kawai burinmu ku danna mana alamar subscribe, in kuma da mun kun daɗe da danna, muna da buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi, domin comment ɗin da kuke mana shi yake nuna mana cewar kuna jin daɗin abubuwan da muke kawo muku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwan maza da mata masu bibiyar mu a wannan tasha ta mai suna Labaran Hausa TV, wanda wannan tasha ta mu ta saba kawo muku sharshin fina-finai da dama waɗanda suka haɗa da labari na gidan sarauta, zo mu zauna zo mu saba, Madugu, Kishiyata da dai sauransu. Wanda a yau ma mun zo muku da sharshin fim ɗin labari na, da kuma Kishiyata, da kuma gidan sarauta, da kuma farin wata shakallo, da kuma hujja. Amma kafin mu je cikin sharshin fina-finan kai tsaye, idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye mu cikin sauƙi a koda yaushe zarar mun ɗora. Idan kuma da mun kun dade da danna mana alamar subscribe, muna da buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuke yi a koda yaushe. Kamar yadda kuka sani a satin da ya gabata, za mu fara daga shirin fim ɗin labari na. Kamar yadda kuka sani a satin da ya gabata, an tsaya a gurbin da Maryam take roƙon Al-Amin, wato mai nasara ke lau mijinta, akan ya daure ya je ya nemi dauran Dr. Asiya, inda shi kuma Al-Amin mai nasara kenan yake cewa shi har ga Allah ba zai iya yi mata kishiya ba, inda har dai take bata masa rayi, take cewa inda yana son farin cikin ta to tabbas ya je ya nemi auren Dr. Asiya, wanda daga ƙarshe ya aminta ya ce zai yi, inda yake bayyana mata cewa shi daman farin cikin ta yake so, duk wani abu da zai faranta mata rayi idan insha Allahu zai yi shi, inda ya aminta zai je ya nemi auren Dr. Asiya. Wanda kuma a wannan satin kuma muke hasashen cewa ya shaida mata da cewa zai yi hakan ne kadai idan har ta amince duk wadda zai auro za ta zo za ta haifa musu ya'ya biyu ne ta kama gabanta ta bar su, inda ita kuma ta ce har ga Allah bata yadda ba, duk wadda zai auro tana so su zauna ne tare da ita su yi rayuwar auren sunna shi da ita. A wani bangaren kuma ya kuke gani idan Asiya ta yi wa Mujahid, wato dan gidan wan babanta Kelau, idan ta guje ta zo ta auri Al-Amin mai nasara, shin kuna ganin bata yi butulci ba, wanda shi ya ciro odarsa ɗaya lokacin da mahaifiyarta take da bukata ya bata? Shin kuke ganin idan ta rabu da yi bata yi masa budulci ba, ko koya dai kuke gani? Ku mu haɗu da ku a comment section. Idan muka koma ɓangaren sashin gidan farin wata kuma, za ku ga shi ma mutane da yawa suna ta complain kan cewar wai kwana biyu ba a saki farin wata sha kallo ba. To ku kwantar da hankalinku, farin wata sha kallo ba wai hutu aka tafi ba, ba a zo ƙarshen zangon season 3 ba, insha Allah a episode 9 aka tsaya, kuma za a ɗora yau cikin yardar Allah misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ɗin Adam A Zango. Idan muka koma ɓangaren hujja kuma, daman an ce laifin daɗi ƙarewa. Da farko an tsaya inda ya bayyana kayinsa, ya yi saɓi bakinsa ya saɓi ta ya faɗa shi ya kashe matarsa Zainab, inda 'yan sanda suka kama shi yake cewa su masa aikin gafara. To daman an ce laifin daɗi ƙarewa, insha Allah yi ma za su tafi ta hutu, amma za su dawo nan ba da jimawa ba. Kuma ku ci gaba da bibiyar tashoshinsu da tashoshin nan, domin waɗannan tashoshi a nan ne za ku ke samun labarai cikin sauƙi. Idan sun dawo za ku sani, idan ma ba ku su dawo ba za ku sani. Kawai burinmu ku danna mana alamar subscribe,
in kuma da mun kun daɗe da danna muna da buƙatar ku yi liking kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi, domin comment ɗin da kuke mana shi yake nuna mana cewa kuna jin daɗin abubuwan da muke kawo muku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai anjima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwan maza da mata masu bibiyar mu a wannan tasha ta mai suna Labaran Hausa TV, wanda wannan tasha ta mu ta saba kawo muku sharshin fina-finai da dama waɗanda suka haɗa da labari na gidan sarauta, zo mu zauna zo mu saba, Madugu, Kishiyata da dai sauransu. Wanda a yau ma mun zo muku da sharshin fim ɗin labari na da kuma Kishiyata da kuma gidan sarauta da kuma Farin Wata Shakallo da kuma Hujja. Amma kafin mu je cikin sharshin fina-finan kai tsaye, idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana alamar subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye mu cikin sauƙi a koda yaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma da mun kun dade da danna mana alamar subscribe, muna da buƙatar ku yi liking kana ku ajiye comment ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuke yi a koda yaushe. Kamar yadda kuka sani a satin da ya gabata, za mu fara daga shirin fim ɗin labari na. Kamar yadda kuka sani a satin da ya gabata, an tsaya a gurbin da Maryam take roƙon Al-Amin, wato mai nasara ke lau mijinta, akan ya daure ya je ya nemi dauran Dr. Asiya, inda shi kuma Al-Amin mai nasara kenan yake cewa shi har ga Allah ba zai iya yi mata kishiya ba, inda hadde take bata masa rayi, take cewa inda yana son farin cikin ta to tabbas ya je ya nemi auren Dr. Asiya, wanda daga ƙarshe ya aminta ya ce zai yi, inda yake bayyana mata cewa shi daman farin cikin ta yake so, duk wani abu da zai faranta mata rayi idan insha Allahu zai yi shi, inda ya aminta zai je ya nemi auren Dr. Asiya. Wanda kuma a wannan satin kuma muke hasashen cewa ya shaida mata da cewa zai yi hakan ne kadai idan har ta amince duk wadda zai auro za ta haifa musu ya'ya biyu ne, ta kama gabanta ta bar su, inda ita kuma ta ce har ga Allah bata yadda ba, duk wadda zai auro tana so su zauna ne tare da ita su yi rayuwar auren sunna shi da ita. A wani bangaren kuma ya kuke gani idan Asiya ta yi wa Mujahid, wato dan gidan wan babanta Kelau, idan ta guje ta zo ta auri Al-Amin mai nasara, shin kuna ganin bata yi butulci ba, wanda shi ya ciro odarsa ɗaya lokacin da mahaifiyarta take da bukata ya bata? Shin kuke ganin idan ta rabu da yi bata yi masa budulci ba, ko koya dai kuke gani? Ku aji ku a mu haɗu da ku a comment section. Idan muka koma ɓangaren sashin gidan Farin Wata kuma, za ku ga shi ma mutane da yawa suna ta complain kan cewa wai kwana biyu ba a saki Farin Wata Shakallo ba. To ku kwantar da hankalinku, Farin Wata Shakallo ba wai hutu aka tafi ba, ba a zo ƙarshen zangon season 3 ba, insha Allah a episode 9 aka tsaya, kuma za a ɗora yau cikin yardar Allah misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ɗin Adam A Zango. Idan muka koma ɓangaren Hujja kuma, daman an ce laifin daɗi ƙarewa. Da farko an tsaya inda ya bayyana kayinsa, ya yi saɓi bakinsa ya saɓi ta, ya faɗa shi ya kashe matarsa Zainab, inda 'yan sanda suka kama shi yake cewa su masa aikin gafara. To daman an ce laifin daɗi ƙarewa, insha Allah yi ma za su tafi ta hutu, amma za su dawo nan ba da jimawa ba. Kuma ku ci gaba da bibiyar tashoshinsu da tashoshin nan, domin waɗannan tashoshi a nan ne za ku ke samun labarai cikin sauƙi. Idan sun dawo za ku sani, idan ma ba ku su dawo ba za ku sani. Kawai burin mu ku danna mana alamar subscribe, in kuma da mun kun daɗe da danna, muna da buƙatar ku yi liking kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi, domin comment ɗin da kuke mana shi yake nuna mana cewa kuna jin daɗin abubuwan da muke kawo muku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai anjima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwan maza da mata masu bibiyar mu a wannan tasha ta mai suna Labaran Hausa TV, wanda wannan tasha ta mu ta saba kawo muku sharshin fina-finai da dama waɗanda suka haɗa da labari na gidan sarauta, zo mu zauna zo mu saba, Madugu, Kishiyata da dai sauransu. Wanda a yau ma mun zo muku da sharshin fim ɗin labari na da kuma Kishiyata da kuma gidan sarauta da kuma Farin Wata Shakallo da kuma Hujja. Amma kafin mu je cikin sharshin fina-finan kai tsaye, idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana alamar subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye mu cikin sauƙi a koda yaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma da mun kun dade da danna mana alamar subscribe, muna da buƙatar ku yi liking kana ku ajiye comment ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuke yi
a koda yaushe. Kamar yadda kuka sani a satin da ya gabata, za mu fara daga shirin fim ɗin labari na. Kamar yadda kuka sani a satin da ya gabata, an tsaya a gurbin da Maryam take roƙon Al-Amin, wato mai nasara ke lau mijinta, akan ya daure ya je ya nemi dauran Dr. Asiya, inda shi kuma Al-Amin mai nasara kenan yake cewa shi har ga Allah ba zai iya yi mata kishiya ba, inda hadde take bata masa rayi, take cewa inda yana son farin cikin ta to tabbas ya je ya nemi auren Dr. Asiya, wanda daga ƙarshe ya aminta ya ce zai yi, inda yake bayyana mata cewa shi daman farin cikin ta yake so, duk wani abu da zai faranta mata rayi idan insha Allahu zai yi shi, inda ya aminta zai je ya nemi auren Dr. Asiya, wanda kuma a wannan satin kuma muke hasashen cewa ya shaida mata da cewa zai yi hakan ne kadai idan har ta amince duk wadda zai auro za ta zo za ta haifa musu ya'ya biyu ne ta kama gabanta ta bar su, inda ita kuma ta ce har ga Allah ba ta yadda ba, duk wadda zai auro tana so su zauna ne tare da ita su yi rayuwar auren sunna shi da ita. A wani bangaren kuma ya kuke gani idan Asiya ta yi wa Mujahid, wato dan gidan wan babanta ke lau, idan ta guje ta zo ta auri Al-Amin mai nasara, shin kuna ganin ba ta yi butulci ba, wanda shi ya ciro odarsa ɗaya lokacin da mahaifiyarta take da bukata ya bata? Shin kuke ganin idan ta rabu da yi ba ta yi masa budulci ba, ko koya dai kuke gani? Ku aji ku a mu haɗu da ku a comment section. Idan muka koma ɓangaren sashin gidan farin wata kuma, za ku ga shi ma mutane da yawa suna ta complain kan cewa wai kwana biyu ba a saki farin wata sha kallo ba. To ku kwantar da hankalinku, farin wata sha kallo ba wai hutu aka tafi ba, ba a zo ƙarshen zangon season 3 ba, insha Allah a episode 9 aka tsaya, kuma za a ɗora yau cikin yardar Allah misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ɗin Adam A Zango. Idan muka koma ɓangaren hujja kuma, daman an ce laifin daɗi ƙarewa. Da farko an tsaya inda ya bayyana kayansa, ya yi saɓi bakinsa ya saɓi ta, ya faɗa shi ya kashe matarsa Zainab, inda 'yan sanda suka kama shi yake cewa su masa aikin gafara. To daman an ce laifin daɗi ƙarewa, insha Allah yi ma za su tafi ta hutu, amma za su dawo nan ba da jimawa ba. Kuma ku ci gaba da bibiyar tashoshinsu da tashoshin nan, domin waɗannan tashoshi a nan ne za ku ke samun labarai cikin sauƙi. Idan sun dawo za ku sani, idan ma ba ku su dawo ba za ku sani. Kawai burinmu ku danna mana alamar subscribe, in kuma da mun kun daɗe da danna, muna da buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi, domin comment ɗin da kuke mana shi yake nuna mana cewa kuna jin daɗin abubuwan da muke kawo muku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwan maza da mata masu bibiyar mu a wannan tasha ta mai suna Labaran Hausa TV, wanda wannan tasha ta mu ta saba kawo muku sharshin fina-finai da dama, waɗanda suka haɗa da labari na, gidan sarauta, zo mu zauna zo mu saba, Madugu, kishiyata da dai sauransu. Wanda a yau ma mun zo muku da sharshin fim ɗin labari na, da kuma kishiyata, da kuma gidan sarauta, da kuma farin wata shakallo, da kuma hujja. Amma kafin mu je cikin sharshin fina-finan kai tsaye, idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye mu cikin sauƙi a koda yaushe zarar mun ɗora. Idan kuma da mun kun dade da danna mana alamar subscribe, muna da buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuke yi a koda yaushe. Kamar yadda kuka sani a satin da ya gabata, za mu fara daga shirin fim ɗin labari na. Kamar yadda kuka sani a satin da ya gabata, an tsaya a gurbin da Maryam take roƙon Al-Amin, wato mai nasara ke lau mijinta, akan ya daure ya je ya nemi dauran Dr. Asiya, inda shi kuma Al-Amin mai nasara kenan yake cewa shi har ga Allah ba zai iya yi mata kishiya ba, inda hadde take bata masa rayi, take cewa inda yana son farin cikin ta to tabbas ya je ya nemi auren Dr. Asiya, wanda daga ƙarshe ya aminta ya ce zai yi, inda yake bayyana mata cewa shi daman farin cikin ta yake so, duk wani abu da zai faranta mata rayi idan insha Allahu zai yi shi, inda ya aminta zai je ya nemi auren Dr. Asiya, wanda kuma a wannan satin kuma muke hasashen cewa ya shaida mata da cewa zai yi hakan ne kadai idan har ta amince duk wadda zai auro za ta zo za ta haifa musu ya'ya biyu ne ta kama gabanta ta bar su, inda ita kuma ta ce har ga Allah ba ta yadda ba, duk wadda zai auro tana so su zauna ne tare da ita su yi rayuwar auren sunna shi da ita. A wani bangaren kuma ya kuke gani idan Asiya ta yi wa Mujahid, wato dan gidan wan babanta ke lau, idan ta guje ta zo ta auri Al-Amin mai nasara, shin kuna ganin ba ta yi butulci ba, wanda shi ya ciro odarsa ɗaya lokacin da mahaifiyarta take da bukata ya bata?
shin kuke ganin idan ta rabu da yi bata yi masa budulci ba, ko koya dai kuke gani? Ku aji ku a mu haɗu da ku a comment section. Idan muka koma ɓangaren sashin gidan farin wata kuma, za ku ga shi ma mutane da yawa suna ta complain kan cewar wai kwana biyu ba a saki farin wata sha kallo ba. To ku kwantar da hankalinku, farin wata sha kallo ba wai hutu aka tafi ba, ba a zo ƙarshen zangon season 3 ba, insha Allah a episode 9 aka tsaya, kuma za a ɗora yau cikin yardar Allah misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ɗin Adam A Zango. Idan muka koma ɓangaren hujja kuma, daman an ce laifin daɗi ƙarewa. Da farko an tsaya inda ya bayyana kayinsa, ya yi saɓi bakinsa ya saɓi ya faɗa shi ya kashe matarsa Zainab, inda 'yan sanda suka kama shi yake cewa su masa aikin gafara. To daman an ce laifin daɗi ƙarewa, insha Allah yi ma za su tafi ta hutu, amma za su dawo nan ba da jimawa ba. Kuma ku ci gaba da bibiyar tashoshinsu da tashoshin nan, domin waɗannan tashoshi a nan ne za ku ke samun labarai cikin sauƙi. Idan sun dawo za ku sani, idan ma ba ku su dawo ba za ku sani. Kawai burinmu ku danna mana alamar subscribe, in kuma da mun kun daɗe da danna, muna da buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi, domin comment ɗin da kuke mana shi yake nuna mana cewar kuna jin daɗin abubuwan da muke kawo muku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwan maza da mata masu bibiyar mu a wannan tasha ta mai suna Labaran Hausa TV, wanda wannan tasha ta mu ta saba kawo muku sharshin fina-finai da dama waɗanda suka haɗa da labari na, gidan sarauta, zo mu zauna zo mu saba, Madugu, Kishiyata da dai sauransu. Wanda a yau ma mun zo muku da sharshin fim ɗin labari na, da kuma Kishiyata, da kuma gidan sarauta, da kuma farin wata shakallo, da kuma hujja. Amma kafin mu je cikin sharshin fina-finan kai tsaye, idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye mu cikin sauƙi a koda yaushe zarar mun ɗora. Idan kuma da mun kun dade da danna mana alamar subscribe, muna da buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuke yi a koda yaushe. Kamar yadda kuka sani a satin da ya gabata, za mu fara daga shirin fim ɗin labari na. Kamar yadda kuka sani a satin da ya gabata, an tsaya a gurbin da Maryam take roƙon Al-Amin, wato mai nasara ke lau mijinta, akan ya daure ya je ya nemi dauran Dr. Asiya, inda shi kuma Al-Amin mai nasara kenan yake cewa shi har ga Allah ba zai iya yi mata kishiya ba, inda hadde take bata masa rayi, take cewa inda yana son farin cikin ta to tabbas ya je ya nemi auren Dr. Asiya, wanda daga ƙarshe ya aminta ya ce zai yi, inda yake bayyana mata cewa shi daman farin cikin ta yake so, duk wani abu da zai faranta mata rayi idan insha Allahu zai yi shi, inda ya aminta zai je ya nemi auren Dr. Asiya. Wanda kuma a wannan satin kuma muke hasashen cewa ya shaida mata da cewa zai yi hakan ne kadai idan har ta amince duk wanda zai auro za ta zo za ta haifa musu ya'ya biyu ne, ta kama gabanta ta bar su, inda ita kuma ta ce har ga Allah ba ta yadda ba, duk wanda zai auro tana so su zauna ne tare da ita, su yi rayuwar auren sunna shi da ita. A wani ɓangaren kuma ya kuke gani idan Asiya ta yi wa Mujahid, wato ɗan gidan wan babanta Kelau, idan ta guje ta zo ta auri Al-Amin mai nasara, shin kuna ganin ba ta yi butulci ba, wanda shi ya ciro odarsa ɗaya lokacin da mahaifiyarta take da bukata ya bata? Shin kuke ganin idan ta rabu da yi bata yi masa budulci ba, ko koya dai kuke gani? Ku aji ku a mu haɗu da ku a comment section. Idan muka koma ɓangaren sashin gidan farin wata kuma, za ku ga shi ma mutane da yawa suna ta complain kan cewar wai kwana biyu ba a saki farin wata sha kallo ba. To ku kwantar da hankalinku, farin wata sha kallo ba wai hutu aka tafi ba, ba a zo ƙarshen zangon season 3 ba, insha Allah a episode 9 aka tsaya, kuma za a ɗora yau cikin yardar Allah misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ɗin Adam A Zango. Idan muka koma ɓangaren hujja kuma, daman an ce laifin daɗi ƙarewa. Da farko an tsaya inda ya bayyana kayinsa, ya yi saɓi bakinsa ya saɓi ya faɗa shi ya kashe matarsa Zainab, inda 'yan sanda suka kama shi yake cewa su masa aikin gafara. To daman an ce laifin daɗi ƙarewa, insha Allah yi ma za su tafi ta hutu, amma za su dawo nan ba da jimawa ba. Kuma ku ci gaba da bibiyar tashoshinsu da tashoshin nan, domin waɗannan tashoshi a nan ne za ku ke samun labarai cikin sauƙi. Idan sun dawo za ku sani, idan ma ba ku su dawo ba za ku sani. Kawai burinmu ku danna mana alamar subscribe,
in kuma da mun kun daɗe da danna muna da buƙatar ku yi liking kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi, domin comment ɗin da kuke mana shi yake nuna mana cewa kuna jin daɗin abubuwan da muke kawo muku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai anjima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwan maza da mata masu bibiyar mu a wannan tasha ta mai suna Labaran Hausa TV, wanda wannan tasha ta mu ta saba kawo muku sharshin fina-finai da dama waɗanda suka haɗa da labari na gidan sarauta, zo mu zauna zo mu saba, Madugu, Kishiyata da dai sauransu. Wanda a yau ma mun zo muku da sharshin fim ɗin labari na da kuma Kishiyata da kuma gidan sarauta da kuma Farin Wata Shakallo da kuma Hujja. Amma kafin mu je cikin sharshin fina-finan kai tsaye, idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana alamar subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye mu cikin sauƙi a koda yaushe da mun ɗora. Idan kuma da mun kun dade da danna mana alamar subscribe, muna da buƙatar ku yi liking kana ku ajiye comment ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuke yi a koda yaushe. Kamar yadda kuka sani a satin da ya gabata, za mu fara daga shirin fim ɗin labari na. Kamar yadda kuka sani a satin da ya gabata, an tsaya a gurbin da Maryam take roƙon Al-Amin, wato mai nasara ke lau mijinta, akan ya daure ya je ya nemi dauren Dr. Asiya, inda shi kuma Al-Amin mai nasara kenan yake cewa shi har ga Allah ba zai iya yi mata kishiya ba, inda har dai take bata masa rayi, take cewa inda yana son farin cikin ta to tabbas ya je ya nemi auren Dr. Asiya, wanda daga ƙarshe ya aminta ya ce zai yi, inda yake bayyana mata cewa shi daman farin cikin ta yake so, duk wani abu da zai faranta mata rayi idan insha Allahu zai yi shi, inda ya aminta zai je ya nemi auren Dr. Asiya. Wanda kuma a wannan satin kuma muke hasashen cewa ya shaida mata da cewa zai yi hakan ne kadai idan har ta amince duk wanda zai auro za ta haifa musu ya'ya biyu ne, ta kama gabanta ta bar su, inda ita kuma ta ce har ga Allah bata yadda ba, duk wanda zai auro tana so su zauna ne tare da ita su yi rayuwar auren sunna shi da ita. A wani bangaren kuma ya kuke gani idan Asiya ta yi wa Mujahid, wato dan gidan wan babanta Kelau, idan ta guje ta zo ta auri Al-Amin mai nasara, shin kuna ganin bata yi butulci ba, wanda shi ya ciro odarsa ɗaya lokacin da mahaifiyarta take da bukata ya bata? Shin kuke ganin idan ta rabu da yi bata yi masa budulci ba, ko koya dai kuke gani? Ku mu haɗu da ku a comment section. Idan muka koma ɓangaren sashin gidan Farin Wata kuma, za ku ga shi ma mutane da yawa suna ta complain kan cewa wai kwana biyu ba a saki Farin Wata Shakallo ba. To ku kwantar da hankalinku, Farin Wata Shakallo ba wai hutu aka tafi ba a zo ƙarshen zangon season 3 ba, insha Allah a episode 9 aka tsaya, kuma za a ɗora yau cikin yardar Allah misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ɗin Adam A Zango. Idan muka koma ɓangaren Hujja kuma, daman an ce laifin daɗi ƙarewa. Da farko an tsaya inda ya bayyana kayinsa, ya yi saɓi bakinsa ya saɓi ta, ya faɗa shi ya kashe matarsa Zainab, inda 'yan sanda suka kama shi yake cewa su masa aikin gafara. To daman an ce laifin daɗi ƙarewa, insha Allah yi ma za su tafi ta hutu, amma za su dawo nan ba da jimawa ba. Kuma ku ci gaba da bibiyar tashoshinsu da tashoshin nan, domin waɗannan tashoshi a nan ne za ku ke samun labarai cikin sauƙi. Idan sun dawo za ku sani, idan ma ba ku su dawo ba za ku sani. Kawai burinmu ku danna mana alamar subscribe, in kuma da mun kun daɗe da danna, muna da buƙatar ku yi liking kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi, domin comment ɗin da kuke mana shi yake nuna mana cewa kuna jin daɗin abubuwan da muke kawo muku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai anjima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwan maza da mata masu bibiyar mu a wannan tasha ta mai suna Labaran Hausa TV, wanda wannan tasha ta mu ta saba kawo muku sharshin fina-finai da dama waɗanda suka haɗa da labari na gidan sarauta, zo mu zauna zo mu saba, Madugu, Kishiyata da dai sauransu. Wanda a yau ma mun zo muku da sharshin fim ɗin labari na da kuma Kishiyata da kuma gidan sarauta da kuma Farin Wata Shakallo da kuma Hujja. Amma kafin mu je cikin sharshin fina-finan kai tsaye, idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana alamar subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-mu cikin sauƙi a koda yaushe da mun ɗora. Idan kuma da mun kun dade da danna mana alamar subscribe, muna da buƙatar ku yi liking kana ku ajiye comment ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuke yi
a koda yaushe. Kamar yadda kuka sani a satin da ya gabata, za mu fara daga shirin fim ɗin labari na. Kamar yadda kuka sani a satin da ya gabata, an tsaya a gurbin da Maryam take roƙon Al-Amin, wato mai nasara ke lau mijinta, akan ya daure ya je ya nemi dauran Dr. Asiya, inda shi kuma Al-Amin mai nasara kenan yake cewa shi har ga Allah ba zai iya yi mata kishiya ba, inda hadde take bata masa rayi, take cewa inda yana son farin cikin ta to tabbas ya je ya nemi auren Dr. Asiya, wanda daga ƙarshe ya aminta ya ce zai yi, inda yake bayyana mata cewa shi daman farin cikin ta yake so, duk wani abu da zai faranta mata rayi idan insha Allahu zai yi shi, inda ya aminta zai je ya nemi auren Dr. Asiya, wanda kuma a wannan satin kuma muke hasashen cewa ya shaida mata da cewa zai yi hakan ne kadai idan har ta amince duk wadda zai auro za ta zo za ta haifa musu ya'ya biyu ne ta kama gabanta ta bar su, inda ita kuma ta ce har ga Allah bata yadda ba, duk wadda zai auro tana so su zauna ne tare da ita su yi rayuwar auren sunna shi da ita. A wani bangaren kuma ya kuke gani idan Asiya ta yi wa Mujahid, wato dan gidan wan babanta ke lau, idan ta guje ta zo ta auri Al-Amin mai nasara, shin kuna ganin bata yi butulci ba, wanda shi ya ciro odarsa ɗaya lokacin da mahaifiyarta take da bukata ya bata? Shin kuke ganin idan ta rabu da yi bata yi masa budulci ba, ko koya dai kuke gani? Ku aji ku a mu haɗu da ku a comment section. Idan muka koma ɓangaren sashin gidan farin wata kuma, za ku ga shi ma mutane da yawa suna ta complain kan cewa wai kwana biyu ba a saki farin wata sha kallo ba. To ku kwantar da hankalinku, farin wata sha kallo ba wai hutu aka tafi ba, ba a zo ƙarshen zangon season 3 ba, insha Allah a episode 9 aka tsaya, kuma za a ɗora yau cikin yardar Allah misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ɗin Adam A Zango. Idan muka koma ɓangaren hujja kuma, daman an ce laifin daɗi ƙarewa. Da farko an tsaya inda ya bayyana kayinsa, ya yi saɓi bakinsa ya saɓi ta, ya faɗa shi ya kashe matarsa Zainab, inda 'yan sanda suka kama shi yake cewa su masa aikin gafara. To daman an ce laifin daɗi ƙarewa, insha Allah yi ma za su tafi ta hutu, amma za su dawo nan ba da jimawa ba. Kuma ku ci gaba da bibiyar tashoshinsu da tashoshin nan, domin waɗannan tashoshi a nan ne za ku ke samun labarai cikin sauƙi. Idan sun dawo za ku sani, idan ma ba ku su dawo ba za ku sani. Kawai burinmu ku danna mana alamar subscribe, in kuma da mun kun daɗe da danna, muna da buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi, domin comment ɗin da kuke mana shi yake nuna mana cewa kuna jin daɗin abubuwan da muke kawo muku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima.